Abu Sadeeq Ibrahim makera mu dai shi ne zaɓin mu. Ku bani kiɗan zaki mai doke gayyar kwari. Mun yarda. Abu Sadeeq Ibrahim ga mazajen dauri. Zaɓin mu. Amanar SG makera ne suna nan dare. Mun yarda. Kansilan yankin mu za ka yi kafu ƙarfin bare. Zaɓin mu. Sakon kwamaran ne Hassan Sa'ad ya ce mana kowa ya yarda. Kowa ya yarda. Mazan mu da mata mun yarda da yare da manya. Mu mun gamsu. Abu Sadeeq Ibrahim makera mu dai shi ne zaɓin mu. Mazan mu da mata mun yarda da yara da manya. Mun yarda. Abu Sadeeq Ibrahim makera mu dai shi ne zaɓin mu. Mazan mu da mata mun yarda da yare da manya. Mun gamsu. Abu Sadeeq Ibrahim makera mu dai shi ne zaɓin mu. Da sunan Allah mai iko gwanin bauta na. Mun yarda. Gwanin da ya sa muryar waka cikin bakina. Zaɓin mu. Gari da gari har ma wasu ke zuwa nema na. Mun yarda. Ka amince Allah waƙar wannan rabar ce zane mun yarda. Mazan mu da mata mun yarda da yare da manya. Mu mun gamsu. Abu Sadeeq Ibrahim makera mu dai shi ne zaɓin mu. Mutanen kirki ne duka gari ana shaidar shi. Mun yarda. Masanin darajar dattawa har da matasa gashi. Zaɓin mu. Cancantar shi ta sanya har muke nuna shi. Mun yarda. A PDP mu sai Abu Sadeeq ba za mai wancan ba. Mazan mu da mata mun yarda da yare da manya. Mun gamsu. Abu Sadeeq Ibrahim makera mu dai shi ne zaɓin mu. Kafin tafiyar ta yi nisa za na sanyo oga. Mun yarda. Shi Gambo SG namu mai jan zuga. Zaɓin mu. Inda da irin ka cikin tafiyar mu ba wata burga. Mun yarda. Mubaran waka ɗan katsina wane ke yi maka baitinka. Mazan mu da mata mun yarda da yare da manya. Mu mun gamsu. Abu Sadeeq Ibrahim makera mu dai shi ne zaɓin mu. Ku fito mata da maza mu ɗau zaɓin mu. Mun yarda. Mu ɗauki Abubakar yayi kansilan yankin mu. Zaɓin mu. Idan ya ci za mu ga moshin ko ina yankin mu. Mun yarda. A jam'iyyar PDP ba a barbar ƙwallon gwanda ba. Mazan mu da mata mun yarda da yare da manya. Mun gamsu. Abu Sadeeq Ibrahim makera mu dai shi ne zaɓin mu. Makera muna kishin karka mu je mun yarda. Mun yarda. Da ikon Allah sai ka kakkaɓe 'yan tsada. Zaɓin mu. Dubin alkhairai ka shuka shi yau yayi huda. Mun yarda. Da yara da manya dukkaninmu ba za mu bi gayyar soko ba. Mazan mu da mata mun yarda da yare da manya. Mu mun gamsu. Abu Sadeeq Ibrahim makera mu dai shi ne zaɓin mu. Cikin tafiyar ka akwai kwamarar Hassan jigo ne. Mun yarda. Hassan ɗan Sa'ad je ga sanin ka alkhairi ne. Zaɓin mu. Da ne ka faɗa min ne waƙar Abu Hakkon ne. yarda. Ni ma shaida ne inda irin kusan ba za mu ji kunya ba. Mazan mu da mata mun yarda da yare da manya. Mun gamsu. Abu Sadeeq Ibrahim makera mu dai shi ne zaɓin mu. Ina Usmanu Abubakar ba zan manta ba. Mun yarda. Maza yaƙi na sa ka ba za na yi Uganda ba. Zaɓin mu. Cikin tafiyar nan ku ba ku sanya lalaci ba. Mun yarda. Mubaran waka ne maku tambari yau kowa ya shaida. Mazan mu da mata mun yarda da yare da manya. Mu mun gamsu. Abu Sadeeq Ibrahim makera mu dai shi ne zaɓin mu. Ku zaɓi sahihi kar ku biye wa gayyar wobi. Mun yarda. Ku so mai sanya 'yan ku da sanin